bari nan ma za mu ci abinci. A za a ƙananan yaro ko cikin gari suna da ƙawaya gane ko dai mun ka gare na yaro zai ci biyar ƙarya yake yi wallahi. Za a ce yaro zai cikin gari na da ƙawaya. Babban waya ga mu ko kina daga gari mutum. In ba haka ma za mu ci abinci. Kuma ma in kira amsa in ji yana abin nan sai zo a raka gari. Saboda ba ka yi abu ban kamu wallahi. Ya wuya. Ba in kira amsa in ji. No. Tare nan ta baya ka zo kawai ina gaya ma wata babbar haka ce. An Allah ka zo bura uba yau gara da kutumar uba. Babban waya ce zo da Allah ko 100 za ta zo. Na ce ma duk abun da kake yi ka aje da Allah ka zo yanzu na haba. Kai kuma shine matsalar ka zo da Allah. Ka yawa ga nan ta baya. Yawa ka zo sai mu kama. To shi kenan yau sai ka fito. Sai faman gudu nake ka kira ni ka ce ma da ka jabba daga za ka kawo da gobe. Zan yi wasa ne. Wani yaro ne ya zo nan wai ka gane irin da yan yaran na yan ƙarya. Ya zo da waya na bonsu ba zan karɓe ta bane ko wanda ya fi mun karɓe waya balle shi. Yi ba ka mai kyau ce wala. Mai kyau ce. To haka sai yanzu da za a yi sai ake ci. Ba yanzu ba ma sai mun shiga nan ba. Saboda shiga garin yanzu garin ɓanna ce. Mu bi ta nan. Mu ta nan cikin dajin nan mu samu tsone gari. Saboda in canza kaya ma balle na gani. A yau da ma. Wayata. Wayanka ta yi. Wayata suka amshi. Suwaye. Wayata suka amshi mu je mana. Ne mutanen da ke rutun wasan an shi wata. Su ne dai. Ina zuwa. A yau da ma. Yau da mu je. Ya cikin take. A yau da ma. A yau da ma. No.